dai zuciya tana kuka, ido ba za ya bar hawaye ba annabi Muhammad. In dai zuciya tana kuka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وكما قال الله تبارك وتعالى أيضا: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. وبعد الأمم الدنيا من البركة بركة مدونة اللوكتي كما يدعو كساني كنا تارد الماجرون كوسام على النبي أولا تشاتا متمسنا تورانا دان أدم. إن شاء الله ربي من زيا وانا بجري نظام كاو بياني أكم ما تنصور فسكات أوكو. A baya mun yi bayani akan fuska ta ɗaya, mun yi ta biyu, mun yi ta uku, mun yi bayani akan shi gundarin burjin matan sauran ma mece ce ita. To insha Allah rabbi za mu tashi ne akan bayani akan burjin matan sauran fuska ta uku insha Allah. To idan wannan shigon ka na farko ko shigon ki na farko ai mana like sannan a dan subscribe saboda a dinga samun sababbin karatukan mu da zaran mun daura. Kuma insha Allah rabbi wannan bayani za mu fara yin sa insha Allah rabbi ba kakkautawa, kuma za mu ci gaba da kawo muku bayanai. Duk wani namiji in dai kai namiji ne ka je bidiyon mu na bayan mun yi bayani akan burjin ka. In ke mace ce kuma kika je shafin ba ki ga bayani akan burjin ki ba, to ki saurare mu insha Allah rabbi muna kan layi muna kan dawowa insha Allah. To alhamdulillah za dai mu shiga bayanin ba kakkautawa insha Allah rabbi. A dai man like a dan subscribe domin mu gane cewa lallai ana amfana da abin da muke a wannan tasha. Matan saura fuska ta uku wacce tauraron Zuhal ya dube ta. Tauraron Zuhal kenan ya dube ta. Takan zama mace ce ita ba fara sosai ba, ita ba baka ba. Sannan kuma tana da kauraren labba. Sannan kuma tana da tsayin ƙafafu. Lallai tana da tsayin ƙafafu. Wato ainihin da ƙaramin jiki. Sannan macen sauro tana da fuska ta uku, tana da kewayayyen fuska, fuskanta a kewaye take. Wannan baiwa ce wanda Allah ya mata da kuma faɗin goshi. Allah ya mata abin sallah kenan. Idan kuma ta yi fushi za ka ga bata cika magana ba, saboda idan a sake ta yi magana za ta faɗi abin da ran kowa zai ɓaci, yasa in ta yi fushi ba ta cika magana ba, kawai take yin shiru. Ga ta kuma macen sauro tana da jayayya. Lallai tana da jayayya, komai ta aikata kuma ita baya damunta. Tana da yawan musu. In ka san kawar macen sauro fuska ta uku da kun fara musu to sai ka shiru, tunda dai ka san ba za ta bari ba. Kuma tana da yawan jayayya kai ma ka wahal da kanka wajen cewa sai ta fahimta, saboda ita komai ta yi baya damunta. Sannan kuma macen sauro ta iya ƙulla makirci kala-kala, musamman fuska ta uku nan da muke bayani akai. Ta iya ƙulla makirci kala-kala, ma'ana tana da dabaru iri-iri, ko girki ne ko salon ko kwanciyar aure za ka same su ƙwararru ne, irin su hikimomi da iri-iri suke da shi. To wannan kenan insha Allahu. Sannan kuma tana da madaidaitan mazaunai. Sannan macen sauro tana son aure sosai a ranta, tana son mu'amalan aure, kuma tana son ta yi aure da wuri. Sai dai kuma sai kai in ba za ka iya ganewa ba. Sannan kuma za ka ga a ƙafarta akwai ɗigon baƙi na tawadar Allah a ƙafarta. Sannan kuma a fuskarta kuma akwai tabo. Akan same ta ma tabo a fuskanta, kamar yadda muka bayanin fuska ta biyu, ita ma za ka ga fuskanta akwai tabo, ita ma fuska ta uku. Sannan mafiya yawan 'ya'yanta maza ne, ita kuma macen sauro. Idan kuma fuska ta biyu ne, ita kuma mafiya yawan 'ya'yanta mata ne. Fuska ta biyu kuma ta uku kai, ita kuma mafiya yawan 'ya'yanta maza ne. Kaji kuma wani abu na ikon Allah. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya kai mu Madina. Sannan akwai nama wanda ya kamata in macen sauro ce ta dinga ci. Naman da ya kamata ta dinga ci shine wato ainihin naman tattabara da kuma naman shanu. Naman tattabara ba da naman shanu ba, afuwa. Naman shanu shi kuwa yana yi mata illa sosai, ta rage yawancinsa. Lallai yawancinsa na iya jawo mata illa, kuma zai sa mata zazzaɓi da kuma ciwon kai. Sannan kuma ta nisanci cin gyaɗa. Ta nisanci yawan cin gyaɗa da kuma ƙanƙara. Ta nisanci wannan yawan cin gyaɗa da kuma ƙanƙara. Ta nisance su. Sannan tana samun kuɗi lokacin da take budurwa. Tana cin kuɗi sosai, tana samun kuɗin maza lokacin da take budurwa, kuma tana da ƙoƙarin neman na kanta ita ma. Kawai dai tana samun kuɗi tana budurwa, ba sai lallai ma maza sun bata ba, tana da samun kuɗi kawai. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Sannan macen sauro fuska ta uku tana ganin jarrabawoyi iri-iri musamman a tsakiyar rayuwanta. Tana ganin jarrabawa iri-iri na rayuwa a tsakiyar rayuwanta. Allah ya bada wucewa lafiya. Kuma maza suna cin kuɗinta sosai. Tana da ƙoƙarin yi wa maza hidima. Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan kuma za ta zauna da wasu mata. Za ta zama da wasu mata waɗanda za su canza mata tunaninta da kuma halayenta. Allah ya kiyaye. Mata ne amma kuma in bata kula ba za su canza mata tunaninta da kuma halayenta su mai da ita wata kalan mace kuma daban ba inda take ba. To wannan macen sauro fuska ta uku kenan. Insha Allah sai kuma ƙaddarar rayuwar macen sauro fuska. Ƙaddarar rayuwar macen sauro insha Allah rabbi shine a gaba. Masu buƙatan zoben burujinsu ko masu buƙatan bincike kafin zoben burujin, masu buƙatan bincike akan rayuwa ko bincike akan aure ko sanin burujinsu don sanin irin sana'o'in da ya kamata su je, da sanin garuruwan da ya kamata su je neman kuɗi, da dai sauran abubuwa masu muhimmanci da ya kamata su yi na rayuwa don sanin burujin ka, ismullahi al'azam da kuma wajen da ya kamata ka dinga yi, da kuma kasuwancin da ya kamata ka dinga yi don samun ɗaukaka da ci gaba, da irin matan da ya kamata ka aura. A kira mu ta wannan lambobi da kuke gani akan akwatin wayan ku, kuma wanda nan gaba za mu faɗa ma da bakin mu insha Allah. Sannan masu buƙatan wannan zobe mai tarin baiwa da albarka, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. To masu buƙata sa iya kiran mu a cikin lambobin mu kamar haka 090 21 86 93 10. Masu buƙatan kuma WhatsApp 080 60 59 3486 ko kuma 081 46 53 45 33. Insha Allah wannan shine lambar mu na WhatsApp. Sannan masu buƙatar kawo mana ziyara muna ƙasar mu Najeriya cikin birnin Kano. Insha Allah daga nan abu sai a kira sai mu mutum bayani kwatance inda zai zo insha Allah. Masu buƙatar wato wannan zobe akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. Mai aiki ɗaya aikinsa dafa'i jalabi, ma'ana zai maka dafa'i kuma harkokinka za su buɗe insha Allah. Mai aiki biyu kuma samun promotion, ci gaban rayuwa, ƙarin matsayi, duk sabgan da kake kana ganin ci gaba, kana ganin haske a rayuwa, kana ganin samun ƙarin matsayi akan duk wani abu da kake yi. Sannan sai mai aiki uku shi kuma samun manyan kuɗaɗe, samun manyan alkhairai wanda baka yi tsammani ba sai ya kira ka yi maka alkhairi, samun manyan kuɗaɗe, samun wato ainihin buɗewan harkoki, samun farin jini a wajen jama'a, samun karɓuwa a wajen mutane manya-manya. Sannan kuma in dai kana da zoben nan a hannunka ba dai a rinjaye ka ba, komai za a yi sai dai kai rinjaye sai kai nasara insha Allah. Sannan kuma wannan zobe yana maganin jifa, rariyan hannu, shafar aljannu. Mutum ya ce ma yana samu amma bai sai ya rasa yake da su. To insha Allah rabbi ina amfani da wannan zobe kuma shikenan. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. To masu fama da lalurori kamar haka, masu buƙatar maganin farin jini muna bada taimakonsa, masu buƙatar karya sihiri an musu sihiri muna bada taimako a kansa insha Allah rabbi sihirin zai karye. Masu fama da zafin jiki da kuma ciwon shawara insha Allah rabbi duka muna bada taimako a kai. Mata masu fama da ƙurji wanda yake fitowa musu ya hana su natsuwa shi ma muna bada taimako a kansa insha Allah. Sannan maganin sanyi shi ma muna bada taimako a kansa. Sannan ciwon ƙaba in mutum yana fama da matsalar ciwon ƙaba shi ma muna bada taimako a kansa. Sannan masu buƙatar a jawo musu hankalin mazajensu ko masu buƙatar a jawo musu hankalin matayensu shi ma muna bada taimako a kansa. Sannan ayo mutum sihiri ya ji an ce a masa sihiri ko tauraron su kullum insha Allah rabbi muna bada taimako a kansa, maganin jifa da sauransu. Sannan muna bada maganin aljani da kuma shafar iska da kuma ciwon amosani da ake fama da shi na ko ciwon amosani haka insha Allah rabbi shi ma muna bada taimako a kansa. Masu buƙatan kuma haɗa musu jalabi mai ƙarfi, dafa'i mai ƙarfi wanda duk jifan da ama ba zai same ka ba insha Allah, ko makirci ko mugun abu ko baki ko mai tabo kan bambaka ba zai tasiri akan ka ba shi ma insha Allah rabbi muna bada taimako. Wanda kuma aka yi musu sata suna buƙatar tunan asiri shi ma muna bada taimako. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. To wannan shine bayanin mun nan gaba sai kuma ƙaddarar rayuwanta insha Allah. Allah ya kai mu Madina, Allah ya lamunce mana ziyara annabi. Kada ya kamanta wannan shine shigonka na farko, ka danna mana like sannan ka danna subscribe don samun sabon bidiyon mu da zarar mun daura. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, sai kuma mun haɗu a karo na gaba insha Allah. Masha Allah. Kowa insha Allah ɗaya bayan ɗaya kowa zai samu bayani akan burjinsa. Abin ba faɗa bane, ɗaya bayan ɗaya sannan a hankali insha Allah. Sannan kuma in Allah ya so ya yarda nan ba da jimawa ba za mu shiga Kaduna. 'Yan Kaduna sai a shirya, masu buƙatan kawo mana ziyara daga jihar Kaduna. To insha Allah rabbi za mu shiga Kaduna ba da jimawa kuma idan mun shiga din insha Allah rabbi za mu sanar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gode.